Jama'a masu kalamu da sauraron mu barkanmu da yau barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Alhamis muna 8 ga watan safar shekarar hijiriya ta 1445 wacce ta daidai da ranar 24 ga watan Agusta shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon da sauraron mu tare da fatan kun wuni lafiya yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran inda za mu farawa da fadar shugaban kasa inda shugaban majalisar koli ta ceton kasa brigadier general abdurrahman chani ya yi wasu gananaki da tawagogi a yau a fadarsa kamar yadda za ku ci a cikin rahoton alhaji bizu abubakar. Waɗannan tawagogi guda biyu da suka gana da shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani a yau ɗinnan Alhamis sun haɗa ne da tawagar ƙasar Burkina Faso da ke ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar da kuma kyautata zamantakewa da hulɗa da kula da 'yan ƙasar Burkina da ke ƙasashen ƙetare cewa da Olivier Ruwamba. Da kuma ministan da aka wakilta domin kula da kyautata hulɗa a cikin ƙasashe na yankin yammacin nahiyar afirka hasalima wanda zai mai da hankali wajen kula da 'yan ƙasar burkina faso da ke ƙasashen waje cewa da karamago jean-marie traore da kuma ministan harkokin wajen ƙasar mali mai kula da hulɗa da ƙasashen duniya cewa da abdullahi diop da ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki na ƙasar ta mali cewa da alhussaini sanu. Waɗannan su ne waɗanda shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya karɓa a yau ɗin a fadarsa. A tattaunawar da suka yi an mai da hankali ne kacokan wajen ƙulla datacciyar hudda tsakankanin waɗannan ƙasashe guda uku. Hasalima a daidai wannan lokaci da ƙasar mu Nijar take buƙatar goyon baya na ƙasashe makwabta da ma ƙasashen duniya. Waɗannan tawagogi guda biyu sun kawo wannan ziyarar aiki ne a ƙasar mu ta Nijar a ƙarƙashin oda ta musamman ta shugabannin ƙasashen su. Cewa da shugaban kasar mali hasimu goita da kuma na kasar burkina faso ibrahim traore sun zo ne da sako na musamman daga waɗannan shugabannin ƙasashe guda biyu sako na aminci dangantaka makwabtaka da kuma ƙoƙarin taimakekeniya tsakanin al'ummomin ƙasashen na burkina faso mali da kuma ƙasashen nijar. A ƙarshen tattaunawar shugabannin waɗannan tawagogi guda biyu sun jinjina ma al'ummar Nijar game da irin yadda suka nuna juriya da haƙuri da kuma dattako a cikin wannan hali da Nijar ta samu kanta na bayan juyin mulki. Sannan sun yi kira da ƙwaƙwaran murya ga magabatan na Nijar da kuma al'ummar gabaki ɗaya da su dage da wannan kokowa su jure da duk abin da za a yi musu na barazana saboda nan ba da daɗewa ba za su ga haske. Sannan kuma Nijar za ta kubutar da kanta daga milkin mallaka ta samu cikakken 'yanci wanda zai bata damar ci gaba da ginin ƙasarta wanda zai bata damar ci gaba da gudanar da ayyuka na ginin ƙasa da kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa a cikin sauƙi da tsanaki. A ɗaya sharin kwa shugaban gwamnatin wucin gadi Firayim Minista Ali Lamine Zain ya yi wasu ganannakin a fadarsa kamar yadda za ku ji har wa yau a cikin wannan rahoto na Alhaji Bisu Abubakar. Wannan tawaga ta magabatan kasar Algeria na karkashin jagorancin babban magatakardan ofishin ministan harkokin wajen kasar Lunes Magaraman wanda ya ce ya gamsu sosai da tattaunawar da suka yi a yau dinnan Alhamis da Firaminista shugaban gwamnatin wucin gadi na kasar Niger Ali Muhammad Lamine Zain. Lunes Magaraman ya ci gaba da cewa babban makasudin wannan ziyara a Niger shine nuna ma duniya karfin goyon bayan da kasar Algeria ke ma Niger a yau a cikin wannan hali da ta shiga na bayan juyin mulki inda kasashe da dama suka juya mata baya. Ya ce yau shugaban kasar Algeria mai girma Abdulaziz Tebboune ya tabbatar ma Niger da cewa shi dan uwa ne kuma makwabci na gari. Ya ce duk abin da ya samu Niger da al'ummarta na daɗi da na ciyo to ba shakka ya shafi kasar Algeria da kuma al'ummarta kai tsaye. Dalilin haka suka zo domin kawo tasu gudunmawa don warware wannan matsala da kuma taimaka ma Nijar wajen kokarinta na girka sabon tsari na ginin ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma. Lunes Magaram babban magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Algeria ya ce har abada ƙasarsu ba za ta yarda ba da zancen nan na amfani da ƙarmin soja wajen kawo ma Nijar hari don shayo kan wannan rikici na bayan juyin mulki. Ya ce Algeria za ta yi ruwa ta yi tsaki
har sai ta ga an samu jituwa a cikin ruwan sanyi tsakankanin 'yan ƙasa baki ɗaya. Haɗe sharunkwa da sanyin safiyar yau ne ministan kula da sha'anin kasuwanci na ƙasa Sedu Asman ya yi wasu ziyarce-ziyarce a guraren da ke ƙarƙashin ofishinsa, kamar yadda za ku je a cikin rahoton da Hajiya Zulhagan ta shirya mana. A mataki na farko na ziyara, ministan kasuwanci da arzikin masarrafu sai da asma ya isa a kamfanin Ridu Niger, kamfanin wanda a yau yana da shekara 56 da buɗa shi. A kowace shekara kamfanin Ridu Niger na gyara shinkafa kimanin ton 35,000, kuma alhamdulillah ana samun shinkafa ta Ridu Niger. Minista sai da asma ya yi jinjina da godiya da yabo ga ma'aikatan, kuma ya ce su ƙara limka ƙoƙarinsu na ganin an bar shigo da shinkafar waje kwata-kwata nan da shekaru 7 masu zuwa. Ma'aikatar binciken farashin kaya a kasuwannin ƙasa baki ɗaya cewa da Sima ita ce mataki na biyu na wannan ziyara, inda minista sai da Asman ya samu cikakkun bayanai kan yadda suke tattaro labarin kasuwanni da kuma farashin kayayyaki a kowane mako. A mataki na uku, ministan ya isa a ma'aikatar shiga da fita kaya a Nijar mai suna Nitra. A nan ma ministan bayan bayanin halin da ma'aikatar ke ciki ya yi fatan a wannan sabon lumfashin da Nijar ta samu, wannan ma'aikata ta Nitra za ta dawo da martabarta. Daga bisani ministan ya yi amfani da wannan dama ya leƙa mangazar ta Nitra, inda ya iske abinci mai yawa da sauran kayayyakin amfani na yau da kullum. A ƙarshen ziyara, tawagar ta minista ta isa a babbar kasuwar Yamai cikin Sokojam, kamfanin da ke kula da kasuwanni. Sai da Asman ya gana da 'yan kasuwa bisa yanayin da ƙasar Nijar ke ciki da hukuncin da sai dai yawo ta yi ma Nijar. Ga bayanin da minista ya yi a ƙarshen wannan ziyarar tashi. Mun iske societe suna da kayan aiki, mai amma mun iske societe wadda tana cikin matsaloli da yawa. Saboda duk wanda suke kawo wa kaya da kasashen waje ba su biya wajen kai gare ta, da ita ce ke wannan aikin. Amma yanzu da yake an yi liberalizan aiki, yanzu wanda ma bai san yadda ake yin shi ba yi yake yi, don sai ya zama yanzu ba su samun mutanen da ya kamata wanda ka kawo musu kasuwanci. Tun da aikin su menene, in ka saya abu daga inda ka siyo shi su ɗauko su kawo maka shi nan, su kawo maka shi cikin ƙasa cikin kwanciyar hankali babu wata matsala. Nan wurin na ɗaukar musu alkawali za mu tahiya da abokanmu na aiki na gwamnati, za mu ƙoƙari wanda za mu cilisuwa ma duka ma'aikata ta gwamnati in za ta sayan kaya daga wani waje, kama a ɗauke kamar societe, kamar ku ɗauki kakin ko soraz ko cnpc ko somayir ko wani abu, su rika biya bisa ga wannan goshin societe kin, saboda societe ne wanda sun ka girka ta yau ba su duniyar ga, amma ya kamata mu da an kabar mu rike ta da sosai da kyau. Yaran mu sun ka zo su iske abin nan kuma mu mun yi tattalin shi, saboda wanne za mu ɗaukar matakin ne da yawa don a samu a cimma gurin da a gare mu. Na hudu shine mun ka zaka nan bakin kasuwa, mun ka ga duka 'yan kasuwa na Grand Marché tare da 'yan sandika, mun kai shawara da su. Nan wurin lalle na zo na iske samari da lacizawa tsaye bisa ga abin da suke nan suna yi, kuma sun ɗauki alkawali na su kama ma gwamnati, sun ɗauki alkawali na su mata hega da ake na yi tare da su za a yinta, wadda duk abin da ɗan ƙasa ya bida insha Allah ya zaka cikin kasuwa Grand Marché shi na iske shi, kuma cikin sauƙi, cikin haɗa kai, cikin raba arzikin da agare su kuma da duk 'yan ƙasar Nijar. A ko'ina ministan ya je yana miƙa gaisuwa daga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Abdurrahman Chani. A jiya gwamnan jihar Agadez Ibrahim Bulama ya yi wasu ziyarce-ziyarce, inda ya ziyarci wato barikin soja mai lamba 2 ta jihar ta Agadez. Ibrahim Subela na ɗauke da ƙarin bayani. A lokacin da ya isa a yankin na daga na ƙasa na biyu da ke a nan Agadez, gwamnan jihar Agadez shi na da Ibrahim Bulama Isa ya samu gaisuwa daga wajen rundunar sojoji da suka mishi garsisi a gabanin kusoshin soja manya da kankana, haka da na gendarmu da na garda national. A lokacin da ya ɗauki magana,
gwamnan jihar agadez general de brigade ibrahim isa ya suma da isar musu da sakon gaisuwa na dan uwanci da karin kuzari da ya fito daga kan farko daga wajen shugaban kasa shugaban majalisar koli ta ceton kasa general de brigade abdurrahman chani da prime minister kamin ya yi zancen sha'anin tsaro ko a nan yankin agadez ko kuma a faɗin kasa abinda yake a sahun gaba game da neman kwanciyar hankali kamin a shiga ayyukan ta da kuma da tattalin arzikin kasa sannan ya jinjina ma jama'an tsaron dangane da kokarin da suke yau da gobe wanda yasa aka samu ragowa game da sha'ani na 'yan fashi da makami sace-sace da kuma sauransu ya gayyace su da ke lalle kam su ci gaba da lumka kuzari kuma su kulla hulɗa kyakkyawa tsakaninsu da al'ummomi domin samun wato labarurruka. Gwamnan jihar agadez a nan wurin wato ya yaba ma niyyar tsofaffin 'yan tawaye da suka yi tsari na sa kai na comité de vigilance domin wato tsaron kasa na tabbatar da tsaron al'umma da dukiyarsu. Daga nan dai wato sai gwamnan jihar agadez ya ziyarci cibiya ta ba da horo game da aikin sojoji da ta sai center d'instruction inda adakwai stajiyar 250 da ke samun horo na watanni 3 sannan ya je a makarantar koyarsuwa kan aikin manya da kankanan kusoshin 'yan soja ta 'yan sowa da kuma kamfani wadda take kwashe da kayayyakin aikin wato sojoji daga rajin wurin sannan kuma da legion ta biyu ta gendarmu na ƙasa. Sannan kuma a yau da safe gwamnan na jihar agadez ibrahim bulama har wa yau dai ya kai ziyara wato a asibitoci ko mu ce likita inda kuma har wa yau ya isa a cibiyar da ake ba da jini. Ibrahim Sumela ne ya aiko mana da rahoton a nan ma. A yayin waɗannan ziyarce-ziyarcen a cikin sansan ma'aikacin ne masu kula da lafiyar jikin al'umma gwamnan jihar agadez general de brigade ibrahim isa na tar da rikil wata babbar tawaga ce ya suma da babbar ma'aikatar jihar ta kiwon lafiyar al'umma wadda ke da babban nauyin aiwatar da siyasa gwamnati a wannan ajin sannan kuma daɗa babban gidan asibitin jihar agadez da ke fama da illa ta ɗakin kula da 'yan malati na gaggawa irshansu kenan yana ɗauka akalla ɗan malati 3 haka ma irshansu ta wurin hida dangance da wannan illolin akwai wani ɗaki na irshansu wato da amunan alheri na ƙasar amurka suka gina yana ɗauka sama da 'yan malati 30 na irshansa kuma akwai komi a cikin wutar lantarki kawai za a sanya mishi abinda gwamnan jihar agadez sai ɗauki alkawali a kai sai ziyara a cibiya ta ba da jini ta jihar agadez da gidan asibiti mai kula da lahiyar uwa da ɗanta wato inda general de brigade ibrahim isa ya ziyarci ciki da baikin wannan wato ma'aikatar a cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen wakilan ma'aikacin ne sun gabatar ma gwamnan jihar agadez yadda ma'aikacin nan suke wato ciki irin illolin da suke samu da kuma wato halayensu kan aiki kamun a nashi waje wato general de brigade ibrahim isa ya hango da ke akwai karamcin ma'aikata da kuma wuraren karɓar waɗannan ma'aikatan na ganin sun gudanar da ayyukan nasu da ya kawo su a cikin tsanaki yayin ganawa dai wato da ma'aikatan wuraren game da waɗansu iloli da sukan cin karo da su to ya tabbatar da cewa za a ɗauki matakan shafe musu hawaye domin dai su samu su gudanar da aikansu akai-akai domin biyan bukatocin al'umma waɗanda suke cikin wannan jiha ta agadez. Mai isa a jihar Maradi inda gwamnan jihar ta Maradi controller general na 'yan sanda Mamman Isufu ya jagoranci bikin rarraba cimaka da abin morewa rayuwa ga al'ummar jihar. Bisa umarnin shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Chani ne gwamnan jihar Maradi controller general na 'yan sanda Isufu Mamman ya kaddamar da wannan aikin jin kai da tawahi don kawo sabon lumfashi ga al'ummar birnin Maradi da suka fuskanci ambaliyar ruwa a wannan shekara ta 2023. Kimanin magidanta 350 ne bayan an tantance su a wani aikin bincike da ma'aikatar 'yan kwana-kwana da kuma ma'aikatar da'irar Maradi suka gudanar za su ci gajiyar wannan tallafi daga gwamnatin ƙasar Nijar. Tallafin ya kunshi kayan abinci
da sauran abubuwan more rayuwa da al'umma ke amfani da shi. An gudanar da wannan alƙarya ce a tsohuwar cibiyar da'ira shiya ta 3. Gwamnati ya ɗauki niyyar zai taimake su, kowace fami za a bata kiti guda. Kiti in kuna ganin shi akwai buhun hatsi, akwai buhun wake, akwai mai litar 5, akwai tabarma, akwai bargo, akwai gishiri kilo 2.5 da mustikiyar guda. Na zo ne nan saboda in tabbatar da cewa jiya na ba da umarni a fara wannan rabon, kuma da tattalin OPBN ya ɗauki wani matakan an fara shi yau. Amma zan ma jama'a kashe ni, surtu wanda ke rabon wannan taimakon. Kit an gaya muku ko me ke da kai a ciki. Kenan babu halin a ce an baka buhun hatsi ba na wake ko an baka rabin buhun wake ba yayyuwa. Ko wanne magidaci za a ba shi kitin komple ya je da shi. Shi masu rabon wanda ya karambanin juyawa da dan buhu na wake ko na hatsi ko dan bargo, to kuma za ta dauko ta kabiskan shi. Wannan taimakon naku ne, dole ne kuma da shugaban kasa ce a yi haka za a yi, haka za a baku shi a jimillar shi, kowa ya bincika ga abun da aka ce nan akwai shi ciki ko babu. Wannan aiki na bayar da tallafi ga al'umma an kaddamar da shi a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya bisa umarnin shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdulrahman Chani, domin kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar da suka fuskanci ambaliyar ruwa, sannan da nuna manufar wannan hukumomi na jin kai da tausayin al'umma da kuma ceto su ga duk wani abin da ke iya musu barazana a rayuwarsu. Sannan a yammacin jiya gwamnan na jihar Maradi Isufu Mamman ya gana da hamshaken 'yan kasuwa na jihar ta Maradi. A nan ma abokanan aikin namu ne suka aiko mana da rahoton. Babban ɗakin taro na fadar gwamnan jihar Maradi ya yi cikakkwari da mayya da ƙananan 'yan kasuwa na jihar Maradi, wanda suka karɓa kiran gwamnan domin tattaunawa a kan makomar tattalin arziki da kasuwanci a wannan ƙasa ta Maradi. Da farko dai gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Mamman Isuhu, ya kai ma 'yan kasuwar babbar gaisuwar shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Chani, sannan ya bayyana musu dalilan da suka sa sojoji suka karɓe mulki a Nijar. Dalilan sun hada da rashin tsaro, mummunan jagoranci da kuma arzita kai da dukiyar ƙasa da mutane 'yan kalilan ke yi, musamman 'yan boko, yayin da manoma da makiyaya da 'yan kasuwa ke ganin ni su. Gwamna ya tunatar ma 'yan kasuwar mummunar manufar ƙasar Faransa ta yin kane-kane da babakere bisa arzikin da Allah ya hore ma al'ummar Nijar, tare da mai da sai da yawo a matsayin 'yar kan zaginta. Da gudunmoku da gudunmuwar sarakunan gargajiya sai a zauna malamai su yi addu'a saboda ƙasar nan ta zauna lahiya, Allah ta da ci gaba na albarka. Akan wannan ce don Allah a muku godiya, kuma yana roƙo a ci gaba da wannan roƙon Allah. Roƙon Allah don ya tabbata da zaman lahiya. Roƙon Allah da ya kawo arziki mai albarka. Dukiya ta 'yan ƙasa ta tsaya ga hannun wasu 'yan gungu akan siyasance sun mai da komi nasu 'yan ƙasa ba su gani a ƙas. Shugabannin jaman tsaro sun ja hankalin wancan tsohon gwamnati akan ta yadda aka ɗauka ta tsaro, an kwatanta musu wannan hanyar da aka bi ba ta tabbatar da cin nasara, saboda tsaro ne aka sakan ma 'yan ƙasar waje su kula da shi, mu kawo goyon baya. Alhali mu ne kawata mu yi tsaron nan, mu goyon bayan wa'ansu. Wannan zaman taro maratan shi sun bayyana matsaloli da damuwar da ake fuskanta game da kasuwanci a wannan ƙasa ta Maradi. Matsalolin da a shugaban ma'aikatar duwan ta jihar Maradi da kuma shugaban ma'aikatar karɓo haraji suka ba su amsa nan take, abin da ya ba 'yan kasuwar damar haɗin kai tsakanin su da waɗannan ma'aikata domin bunƙasa kasuwanci da kuma shigar da kuɗaɗe aljihun gwamnati a wannan jiha ta Maradi. A ɗaya sharin kwa gwamnan jihar Difa General Ibrahim Bagadoma ya kai ziyara a rumbun tsimin cimakar jihar da ake cewa OPBN. Abdurrahman Bukari ya aiko mana da rahoto. Lalle yau ga Allah ya sa mun zo OPBN don saboda mu diba mu gani irin tanadin da gwamnati ta yi game da cimaka, mu gani abin da gare mu esko yana iya ba mu damar taimakon jama'a, saboda muna ganin cewa kamar mun huskanci wasu matsaloli. Mun tattauna da director regional
na elevage kiwo da na gidan gona, saboda a gaskiya sun kwatanta mana cewa damanar bana ba ta yi ba halshe yadda muke tamma. Tilas ne mu ɗauki matakai, kuma sanin ku ne cewa dama 'yan makonni guda biyu da suka wuce an samu ambaliyar ruwa a cikin departamentin gudumariya da ningimi da mene. To bayan akan wannan mun tambaye gwamnati ta ba mu taimako agaji da ya kamata mu kai ma duka waɗanda suka samu wanda wannan ambaliya ta maɓanna. Insha Allahu cikin 'yan kwanaki masu zawa za mu kai musu wannan agaji. To yanzu dai abin da ya kuma muka sa gaba shine cewa tun da dai alamar damuna ba ta yi ba kyau yadda muke tamani, dole ne mu ɗauki wasu matakai ganin cewa jama'a ba su shiga ba cikin wani halin kakanikai. Don tun yanzu za mu aika ma gwamnati takarda cewa ga irin abubuwan da muke gani za su faru, kuma ga irin matakan da ya kamata a ɗauka don agaza ma talakawa. Yauwa kuma akwai wanda su ma suna kawo taimakonsu, su ma mun yi taro tare da su, mun kwatanta musu irin duk matsalolin da muke ciki, sun ba mu sun muna alkawali cewa insha Allahu za su je su zamna su tattauna a tsakaninsu su ganin irin taimakon da ya kamata su kawo ma talakawa. A ɗaya sharin kwa al'ummar unguwar Basura su ma sun yi tasu sanarwar ta nuna goyon baya 100% ga majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP kin kamar haka. CNSP jama'a na gode, kuma ina ma kowa da kowa godiya da sun ka halaro nan suka zo suka saurari namu sako da zamu kaiwa zuwa ga sabon shugabanmu da general de brigade Abdurrahman Chani da yawancin mutanen da dawa ungonga sun san da mutum ne, uba ne mai amana, mai cika alkawali, kuma mutum ne mun san shi tun ba yau ba, bai magana biyu, don shi sa yau da ya ɗauki ikon ga mun shi daɗi. A takaice dai abinda an ka karanta muna a harshen nasarancin shine na farko muna goya musu baya, muna kawo yunkurin ƙarhin ba da goyon bayan mu gare su 100% don su ci gaban da aikin da sun ka fara. Na biyu muna reklame kamar muna kawo gudunmuwanmu wajen a kori turawa masu shashayin kunnuwan nan, Allah ya watsar da su, Allah ya wargazar da su. Na uku muna kira da duk inda 'yan Nijar suke, muna kira gare su da sahe da maraice ga su gaji da yi ma uban namu General da Brigade Abdurrahman Chani addu'a, Allah ya kwantar da Nijar lahiya, ya tashi ta lahiya. A ɗaya sharin kwa al'ummar yankin arewa da ke zaune a nan birnin Yamai sun yi sanarwar goyon baya ga majalisar koli ta cutan ƙasa CNSP. Ta biyu ta komite na patriot na arewa na dogon dutse, mu mambobi na kwamitin patriot na dogon dutse na arewa dogon dutse mun taru yau wannan rana 20 ga watan Agusta na 2023 a nan prefecture kin dogon dutse don mu kawo goyon bayanmu, cikakken goyon bayanmu ga Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, CNSP. Wannan rana ta 26 ga watan da ya gabata 2023 za ta zama rana wadda 'yan Nijar abadin abada ba za su manta da ita ba, kenan za ta shiga cikin tarihi na ƙasar Nijar. Wannan ranar ita ce radda Nijar ta samu incin kanta cikakke na kowane fanni, fannin rayuwar jama'a, fannin tattalin arziki da dukkan abubuwa dai wanda al'umma ya kamata tana da suwa
don ta ci gaba. Kenan rana ce ta ci gaban Niger da dukkan gudan Afirka gaba daya. Shugaban ƙasa mai girma General Abdurrahman Chani shi ma zai shiga cikin tarihi na cewa shine babban maceci wanda ya ceci dukan al'ummar Niger da dukan al'ummar Afirka bisa ga yadda rayuwa ta taɓarɓare, zamantakewa sun ka taɓarɓare, zaman lahiya ya taɓarɓare. Duka waɗannan abubuwan in an ka gama su ne suke ba da misali na cewa dole sai soza sun shigo cikin wannan rawa, kuma shi ne suka yi. Kenan mu amince da zawar soza cikin wannan abu. Muna ƙara jaddada ma dukan jama'un tsaro na ƙasa, soza da sauran duka muna ƙara jaddada musu bisa ga ƙoƙarin da suke kawowa don saboda ƙasarmu ta zamana lahiya, a samu kwanciyar hankali, a samu bunƙasa arziki da sauransu. Ba za mu yi wannan abun ba mu tunano da abokanmu, ɗiyanmu, ƙananmu da suke cikin wa'annan jami'ai na tsaro wa'anda sun kwanta dama. Muna kan gaisuwa ta'aziyyarmu da dukkan 'yan uwa da aminan arziki nasu da dukkan al'ummar Nijar. Da wannan dalili ina tambaya taronmu a sami minti guda na addu'a. صلوا على نبي الكريم. اللهم اغفر لهم. اللهم ارحمهم. 'yan Nijar masu kishin Nijar wannan kokowa da CNSP yake yi don saboda ya ceto mu daga hannun ƙasashe wanda su ba su da wani aiki sai dai su sa hannu su kwashe arzikinmu su kawo muna tashin hankali cikin kasashenmu, kenan sun za kama za mu iya ɗaukar su in ba su ga jini ba ko kuma in dai ba su cikurwa wani ba su iya tafiya. Wannan kokowar ta mu ce mu duka, duk wanda ya zamanto yana da jini na kishin ƙasa cikin jijiyoyin shi ya kamata ya sa ƙarhin shi don saboda a samu a ceto ƙasashenmu daga surtu hannun wannan mugunya ƙasa horon shi ita da abokanta. Dangance da wannan dukan Nijeriya wanda ya zamanto yana kishin ƙasar shi kuma yana jin ciwon ƙasar nan ta Nijar ya kamata ya tashi tsaye dangance da wannan tahiya da ta fara wadda za ta sa ƙasarmu mu hita da cikin kange-kange, amma dole sai mun yi kokowa ta gaskiya don mu samu mu kada wannan babban maƙiyin namu gaba ɗaya shine wa'annan ma'aikantan da su da abokansu wa'anda an ka kura da bisa mai. 'Yan Nijar in suna tune ba za su iya mancewa da duka abubuwa iri-iri wanda wannan magabatan na Septième Republic da sun ka kawo cikin ƙasar ga. An raba ɗan uwa da ɗan uwashi, an raba wa da ƙane, an raba mata da miji, duka sun raba mutane, zamantakewa yau babu ta kirki. Har yanzu 'yan Nijar ba za su mancewa da dukkan arzikinsu ya koma ga hannun ƙasashe masu shuni, surtu
na nasaru wanda suke ɗaukar kayanmu ko kuma a saida musu ba cikin ka'ida ba sai su bar mu ƙasanmu ba mu san inda za mu ba. Yau matashin Nijar bai san ƙarshen rayuwar shi ba. Har yanzu 'yan Nijar ba za su mantawa ba da an raba mu kashi biyu. Akwai 'yan Nijar cikakku waɗanda suke goyon bayan waɗanda suke bisa milki. Yannan akwai 'yan Nijar waɗanda an ɗauke su 'yan adawa kenan su bai kamata ba su zamana cikin ƙasar su ta Nijar. An tsangwame su kowa ya sani cikin ƙasar da in ba ka tare da su kenan babu abin da ya kamata ka yi na rayuwa cikin Nijar. Halwa yanzu 'yan Nijar ba za su mantawa ba da hadda ma'aikacin nan yau kowa ya sani kakin ai wannan juyin milkin kowa ya sani da cewa in dai ba ka tare da su ba ka kai ba ma'aikaci wani ba komi iliminka ba za a baka mukamin da ya kamata a baka ba. Hatta da 'yan kasuwa sun san da wannan inda yanzu kwangila ba suwa na aka yi ba haɗi na aka yi ba kamar yadda kowa ya sani a ta 'yan Nijar su nema ba suwa na aka yi hannu da hannu ga waɗanda ake son su samu kwangilar. Halo yanzu 'yan Nijar ba za su mantawa ba da duk ɗan siyasar da ya ce ba tare da su shike ba to ya san mashigashi ya san zai ɗanɗana huɗa shi. Dangance da wannan mu patriot na arewa muna tambayar duka 'yan Nijar ko muna roƙon duka 'yan Nijar da a goyu bayan wannan tahiya wadda CNSP ya kawo kuma a yi hankali da abubuwa waɗanda za su iya wakana don har yanzu mutanen nan waɗanda an ka kura da bisa ilmi da bisa milki suna ganin har yanzu suna maholkin ba su koru ba suna nan suna hannu da ƙafa suna duk abubuwan da suka iya yi don saboda a samu gurɓacewar wannan tahiya don saboda 'yan Nijar su koma cikin ƙangin da sun kasa su tun daɗewa. Mu kwamitin Patriot Arewa muna roƙo ga CNSP na ya rushe duka siyasosi wa'anda an ka sani da babu abun da sun kai tun da conference national hal zaukewu bancin kwasa arzikin ƙasa don kansu da kansu bancin swata na kudade kai hatta da mai na Niger mutane ba su san ba inda kudin mai suke shiga shekara 10 babu ɗan Niger wanda zai iya cewa ga inda ya san dalar mai ta shiga. Kenan dangance da wannan muna roƙon CNSP na shi rushe duka waɗannan farti a koma sabuwar tafiya. Har yanzu muna roƙo ga CNSP da shi da shugaban shi bancin tuhuma da an kai ma shugaban ƙasa wanda an keɓe Muhammadu Bazoum da shi da abokan shi wanda suke ta abubuwa wanda bai kamata ba na cewa da a tuhume su da sun ci amana ƙasa banda wannan muna son CNSP ya yi gaugawa ya buɗe mayan dosiye waɗanda kowa ya sani cikin ƙasar ga an yi taɓargaza bisa gare su misali kama uranium gate wanda Masa'udu ya swata miliyar 200 akwai afarkin ministère de la défense nationale ta bindigogi wanda ita ma kowa ya sani na nan ga Nijar an ka tura ɗiyanmu da ƙannanmu da jikokinmu da abokanmu da yannanmu aka kai su bisa sai in ce mayanka kowa na tuna da tazarzar yadda aka yi
wajen soja fiye da 100 suka rasa rayukansu. Akwai halwa yanzu dosiye na wannan hanyar jirgin ƙasa. Hanyar jirgin ƙasa da an kai da ko buzuzu bai biyo bisa gare ta. Bismillah. Halwa yanzu mutane in suna tune ba daɗe ba an yi zancen zinariya mu ta Samira wadda an kace Niger ga shekarar bara ta sai da kilo 8,000 yanzu bisa takardu sai an kaga kilo 800 na Niger ta sai suwa ko in ce ton 800 na Niger ta sai suwa kenan ton 8,000 ba san inda sun kai ba. Dangance da wannan Amerika da ta yi bincike an gani wani kamfani mai suna XX da an ka zakalo an ka gani wannan mai sunan na XX tsohon shugaban kasa na shi na zai XX to a zakalo muna mu ga XX din nan ko ina na yi XO. Halwa yanzu akwai gestion din petrol ta Niger ita ma a dakalo wannan dosiye ke musan shekarar 12 da an kai ana hada-hadan mai Niger duwai ina na kudin nan sun kashe abubuwa da yawa na amma mu muna ganin wa'an ganga suna da muhimmanci kuma za su kara ma CNSP kwarjini ga jama'a. CNSP na cewa ya zamna bisa karagar milki sai lokacin da ya ga lalle komi ya kankama na siyasa ta ainihi sun kare yaƙi da wa'annan mugga mutane masu makamin ne shi na zai ba mu dama mu samu demokaradiyya wadda ba da ƙasashen waje ba ne ba aka turo muna ita ko kuma ake tahiyar da ita nuna nan ga biyana muka yi. Shi zai ba da dama matasan Nijar su san da su ƙyan Nijar na. Da ɗan Nijar ko ina ya tahi kowa ya sani ko lakwal ne ko mine ne ko wurin biɗana kattai kai har wurin yaƙi kattai ɗan Nijar kowa ya san ɗan Nijar na. In an ga ɗan Nijar kowa baya na shi. To amma yanzu kowa ya sani da cewa ɗan Nijar ba kowa bane ba. Da ma an ga Nijar sai a ce dan bara ko bahun jinnari a bisa kanka in an ka gane ka dan bara na aka duka don su zamana sai sun ga duka waɗannan muggan halayen mutane sun komo bisa hanya ta gadin wadda mun ka sani. Dangance da wagga tahiya kwamiti na patriot na arewa shina tunanar da cewa wa'annan masu kulle-kulle da na cikin gida da na waje duk wanda an ka kama da wata kulle-kulle to shi tabbatar da cewa zai ɗanɗana ku da shi kuma zai dandama abin da ya sa shi bisa wannan hanya. Muna da tabbacin cewa tabbat inda kun kai waɗanga abubuwa to al'ummar Nijar tana baya gare ku 100% kuma insha Allah duk abin da kun ka kiraya 'yan Nijar su yi za su yi. Mu yaƙi gadon shi na mun kai yaƙi abu na gare mu ko jiya shugaban ƙasa ya hude shi mu ba mu tsoron yaƙi sai dai yaƙi ya tsorace mu kenan muna tsaye na cewa duk wanda ya kuskura ya ce zai kawo hari ko ta ƙasa ko ta sama a Nijar to zai ɗanɗana kuɗa shi 'yan ƙasar shi za su ɗanɗana kuɗa su idan mun tashi sai mun mamaye kamar yadda rasha ta mamaye Ukraine mu ba mu kiran kowa shi kama muna arewa za mu tashi duk wanda ya shigo na nan ga to sai ya ɗanɗana kuɗa shi. Muna tambaya ko muna roƙo halwa yanzu ga CNSP na a jaye Niger ko Niger ta jaye
da cikin wannan kungiya ta shaidanu shugabannin ne wanda ba su san ciwon al'umma su ba cewa da sai da yawo. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da duma da suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Alhaji Bisa Abubakar da ya tsara mini. Ni da na gabatar ke muku fatan mu kwa lafiya, ma'assalam.